Yannanta adda kun cuucamu kun sakamu gunji agaremu kun jeefamu cikin duhu kun dauke mana farin ciki gidaje sun zama kufai iyayen sun rasa Yahya barsan ta cika da kuka zuciyoyi cike da hikuna ga sakon Yasir Yusuf Sardauna na gusau wayo Allah na yanta da ku saurara kun daban mu da mafarki kun tarwata mana burin kun mayar da dariya hawaye kun karya mana gwiwa yara sun daina barci mata sun rasa nutsuwa tsoffi sun rasa kwanciyar hankali a cikin dare mai tsawo amma duk da haka munna da Ubangiji mai iko mai ganin sirri da bayyane mai sakayya baya kuskure Rabbana gwani jalla Allah ka isar mana da taimako ka kawar da wannan fitina ka maido mana zaman lafiya Ya Allah ka tsare mu daga shari da zalunci ka sa adalci yayi sarauta a jasar mu kama yarda tsoro ya zama aminci kama yarda bahin ciki ya zama farin ciki domin kai ne mafaka ga masu roni kai ne mai harfi fiye da kowane zalumi mun daga hannu cikin basanci da tawalu ya rabbana ka ji kukan mu ka amsa mana ku ji kira daga zukatan mu masu roni ku ji jar hawaye cikin dare mai duhu shugabanni ku tuna alkawan da ku kano kana kare rayuka da dukiyoyin al'umma baki maya mulki amana ne ba gadon kowa ba ku tuna za ku taya gaban mai shari'a adalci shine ginshiƙin zaman lafiya gaskiya ta ce hasken shugabanci kada ku bari talaka ya rayu cikin tsoro kada ku bari wata kwana cikin kuka ku tuna alkawan da kuka yi a bainar jama'a na kare kowa ba tare da bambanci ba domin jasa ba ta bundus nasa da zalunci ba ta jinuwa da son zuciya da fifiko sai da adalci da tausayi da gaskiya sai da tsoron Allah cikin zuciya yau muna kira cikin ladabi da hikima ba don tayar da fitina ba sai don gyara al'amura a saurari kukan talaka da mara galalliha ahlauki mata ki kafin lokaci ya idare ga kira daga Yasir Yusuf Sardauna shugabanta na tadalci dole arewa yana kira ga shugabanni da su tashi taye su tabbatar da gaskiya da adalci a jasa ya ce mulki hidima ne bai ko kadai ba jagoranci amana al'umma ce mai girma ku kare rayuka kamar yadda kuka yi rantsuwa ku kare dukiya kamar yadda kuka yi alkari domin zaman lafiya mai torewa baya zuwa sai da
gaskiya ta yi mulki, baya tabbata sai da adalci ya yi sarauta, baya dorewa sai da shugabanni sun yi adalci. Ba na kasa mu zama masu gyara, ba masu harabunta ko ta da husuma ba, ka hara da zukatan mu cikin fahimta, ka ba mu shugabanni masu tusai da tonka.